duniya a Zinariya Hausa TV duk sati ranar Laraba karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chad. A duniya. Ni jaridar da aka raba shafin nan bai mun daɗi ba. Sai nake ganin kamar kanin labaran zai daidai da bukatar ka. Haka ne, amma ba kamar yadda kai tsammani ba. Domin guguwar ta taso ta haɗe shi gaba ɗaya. Hakan ne ya jawo haɗewar farkonsa da tsakiyarsa. Kuma shafin ƙarshen shine cikamakin tsarin labarin, domin yayyana ta gaya mun yana gurinka domin kai ka yage shi. To ina da buƙatar ganin sa. Ban san inda zaka same ta ba. Ni ma tsintatta ne a hanya. Na karanta shafin da ya dace kuma na jifa da ita. Ubanta kenan. Na gane ta yadda hadirin ya taso, wataƙila ma ta haka ruwan zai sauka. A duniya.